يلا شباب مازدي HR يا وجهة عند الله اشفي لنا عند الله منزن الله زوجالي ولي الله Allah na shirya zan haka sai da zara mamata tsokar annabi yakun Khadija wacce ta wa mata rata tun kura duka tunanin masu tunani umman gabanta san ki batula rai shine tikitin karban dukkan bauta kauna ke damuna zuciya na kuna rashin ganin ki batula kullum shine ke damuna gaban san ruhina mama har da jikina tunda na fara yaban abun alkhairi ke samuna girma ko darajar ki batuli kalamai ba zai furta ba ba kalmomin da zan bayani dan kai ba zai dauka ba wa Allah ki fushi da fushinta in ba Fatima Zahra ba kuma Allah ya yarda idan ta yarda ba za a musanya ba wa Allah ke yi wa salati in ba manzon Allah ba shi kuma annabuwa ya fi kauna in ba Fatima Zahra ba wace matar zakin Allah maman Hassanan baki ba koran masharwa za a yi wa fareti in baki ba dan matsayinki idan kin zo kai kasa san ba za a daga ba Allah zai ce kowa ya kasa gasa ranan za ta wuce ya Zahra ummul Hassanaini Zahra ki dube ni mai rauni ne ya Zahra ummul Hassanaini Zahra ki dube ni mai rauni ne ya Zahra ummul Hassanaini Zahra ki dube ni mai rauni ne makofar biyan bukatu ce na dace tunda na same ki gun manzon Allah soka ce zuciya ce sirri ce an kasa gane ki kuma an gaza gane hakikarki kimarki sabbarki tamkar manzon Allah kai baya misalta misalinki bayaninki hakikarki sai sarki Allah ya wajihatan indallah ishfai lana indallah manzon Allah zaujali waliyillah ya wajihatan indallah ishfai lana indallah manzon Allah zaujali waliyillah